Fatiha. Alhamdulillah. Allah ba mu damuna mai albarka. Salamu alaikum. Umi. Na'am baba, ana hutawa. Wallahi. Yanzu da kama miki addu'a. Kace Allah ya baki miji na gari. Allah sarki baba na. Sani da hutawa. Yawwa. Awon lafiya. Umi. Na'am. Wannan kuma fa ba dai wani abu ya hada ku ba ku. Shine saurayin da nake gaya maka zan aura, shine na kawo maka shi. What? Alhamdulillah. Kai. Dan gidan Alhaji waye ne kai? Ba dan gidan Alhaji waye bane ba. Dan gidan Malam Barau ne. Mai walda. Mai walda? Mara gari ba. Wanda ya rasu kwanan nan? Ware ma kuwa. Alhamdulillah. Ke biki san labarin wa'annan bane? Baba wani abin ya maka ne? Ya tumin safa nan ya rasu. Aka yi ta billahi kudin linkafani ba su tanada ba saboda tsabar talauci da siya. Linkafani sai da aka bi layi aka hada sannan aka je aka yi wannan. To kai me sana'ar ka? Walda. Walda? Walda. Ai bana suke hannun wannan ba ko? Kyan ɗaya gaji obansa. Sai kuma kai Ka gane zanta. bi an ce ma walda nake yi. Sai ka je ka gaji obanka shi ba da ya zagaya je nemi mai walda. Ha baba ba. Bai kamata kai masa haka. Wallahi ina son sha baba. To saboda ya ji ya mallaki. Ki bin shiru da Allah. Kin ji shashasha kai ana son a rufa miki asiri a kai ki inda zaki je ki samu alheri inda da kin je zaki rinka cin kaza ki tuna da mu. Ni ba fa karfi na fa ya kusa karewa. Gaskiya baba ni dai ina son shi haka. Kina son shi haka? Eh. Kai, haifi ɗa baka haifi halinsa. Kai, Sai baba. ba ka da wata sana'a sai walda? To walda fa baba. Ai sana'a ce mai inganci. A wani kamfani kake walda kai kuma? Kana yin Ba a get? je ina nan kofar gida ina Kana yin get? ina wadda tukwane. A'udhu billahi. Kofa in ta balle in an sha ta zan iya wadda ta. Jaka ɗaya ko 100 aka bani ma wannan alhamdulillah. Kai ba ka iya sabuwar kofa ba sai tsohuwa kanana tsohuwa? Sai dai nani. Doron waka yaro. Ina Ka ji shashasha ne. ina ilaihi raji'un baba, bai kamata kai mai haka a gaban shi ba. A'a dai kya faɗa. To shi ɗin waye da ubansa ma mun yi dabi da shi. Gaskiya baba ni Saboda kaɗai yawan ne bara. wannan gaskiya ina son shi ha baba ya za ka dinga yi masa haka. Ba ki da hankali ba kwakwalwa a kanki. Wannan in kika je gidansa banda tuwon alkama tuwon dawa ba abin da za ki kare da shi a gidan. Wallahi dan dankalin nan da kike zuwa ki daman dankalin tura ayaban nan da waye da nake shigo da shi a can ba samun Ni gaki. dai baba ko me zan ci a gidansu gaskiya ni dai haka ina son shi zan aure shi. A haka kike son shi. Kai Duna. Baba. Dan na san cikakken sunanka ko me sunanka akwai Duna a kai. Kwarai ma kuwa. Ko? Kwarai. What? Dole jikan balero. Kwarai ma kuwa. Dole jikan balero. Ai an zo wurin. To shikenan tunda ka ce haka ta nace sai kai. Wani ma na ya ce sai ita. Wanda kai a hankalinka a tunaninka kamata ya ka je ka nemi baka irin ka. Ka zo ka kalli yan fara wadda ta taso tun tana karama ta ci kuɗi ya fi miliyan nawa. Amma da yake gidaje ne kai ɗan tuwon alkama ka biyo ka lallabo ka mallake min ita. Gaba ɗaya ba iya ci da yaran nan kuke ba. Wata ɗaya wata biyu zai ka fara turo ta da tawon min abinci ta kai gidan. Ni ba ta awo ka kawo ba ka aune ka yi waje. Ka aune ta ka yi waje. Sai an gwada dai baba. Ka ce bari in ci da ita ba? Sai an gwada dai. Kai ban san rashin kunya. Allah ya ba. Ban san. Ni gaskiya mama. To shikenan za a yi bincike a kansa. Dan irin wannan ko so ɗaya na kama ka saci agwagwa ko ka saci wani kayan wani wallahi ba zan baka ita Baba ba. baya sata. Waye gaya miki da daddare suke yi. Gyara nake fa. Ni da nake Duk wanda kika gan shi baki kirin haka in ya bango ba gane shi za a yi buwa. Da daddare sai ya je ɗibi kayan mutane. Ƙarya na ma. Kan nan nashi ciwo. Kofar ni na kofar nan ta kamata na ga ta balle ma ya kamata a kama ita in gyara ma. Amma wallan ta. To Ka ga yan alheri ko baba? kai wace kofa? Kofar nan da yake gidan nan gashi a kai mai ita ya ce ta bata. Iban min gida wanganga. Ta yi ka fita muka bani. Turo su kenan magabatan. Ka je ka turo. To
A tsaya mana. Ke koma a ciki. Zauna nan. Je ka. Ke yanzu ki bari ne wa Alhaji Bello magana in ce na mai kyauta wannan ki duba Alhaji Bello in aka zo da magariba kilishi azubi kajin nan azubi in halefin ki samu ko mai mata uku ne ki zama ta hudu. Baba Alhaji Bello fa ya fa girme ka ba gaskiya ni ba zan iya zama da shi ba gaskiya baba ba zan iya ba gaskiya ni shi nake so. To ga Alhaji Rufai. Ga Alhaji Rufai mai gyaran toci da din nan wanda dan sayi kuɗi dan sakin ga motocin da yake zuwa da su layin nan. Ina wannan dan tsohon da mai dingisa kafa. Gaskiya ba na son shi baba. To yayi kuɗi ai. Ni kawai baba ni kawai ni ga kyale ni shi nake so. Ina son Fatu. Kin ga ai da karancin shekaru a kansa. Kawai dai matsalar sa ina amma akwai kuɗi. Kin ji? Baba na samu labari cewa ba shi wannan Fatu ba. Kudin nashi ma yankan kai yake samu. To ke ina ruwan ki ke kika yanka? Ko kama shi aka yi iyakaci a ce an wuce da shi ke kin dawo gida kuma an yanke mai hukuncin kisa kudin ya zama namu. Ko ba haka ba? Da Allah ki rabu da dunan nan. Kin ji ma wai ko dunan rinin wa yake ko dunan rinin me yake faɗi ƙarshen ta wannan barawo ne. Gaskiya ne dai ina son shi haka. Gaskiya. Gaskiya ba. Ai shi ke. Ni bin sama zan yi. Ke? La ilaha illallah. Dama an ce soyayya da talaka matsala. Wallahi Allah.